Hausa Arewa TV don na subscribe domin samun nishadi cikin sauki. Wato ko abokina? Zo mu leka. Inda za a yi wa sama rumfa. Da mun ji daɗi. Wallahi. Da an sha katako, da an sha rabta, da an sha kwano. Kuma kafin tosi da sun ci abinci. Kuma hakan zai iya yiwuwa ina ganin. Domin banda abunka, sararin samaniyan nan yi masa rafta. A sai dai gwamnatin tarayya. Fede da gaman. Haka ne. Don idan ba fede da gaman ba, ba wanda ya isa yi wa wannan sararin samaniyan rafta. Fede da gaman, ita kaɗai gwamnatin tarayya. Ita kaɗai ce za ta iya wannan aiki. Allahu akbar. Kar ku ce na shigo zancen ku bayan Allah. Wato kuna magana a yi wa sama rafta. Na'am. Duniya fa ba iya Najeriya ta tsaya ba. Dan an rufe iya Najeriya da kake cewa kai mai federal gamman, waye zai rufe na shauran? Kuma duniya ba iyaka kowane gari America da Ingila ta tsaya ba, kowane gari akwai bayan duniya. Waye zai gine nan? Kaga yi wa sama rumfa sai lillahi wahidan qaharu. Haka. Sai ubangijin da ya halicci sama da ƙasa. To da gaba da wannan. Sai ka tuna musan da ina dan karamin yaro. Na'am. Na dauka iya dakin uwata nan ne duniya. Allahu akbar. Ina ƙara girma. Sai na fito layi, sai na ga jama'a. Wata rana sai baban mu ya dauke ni ya tafi da ni kasuwa. Can ma sai na ga jama'a. Na'am. Ina ce to ashe abin haka yake yana ta faɗi. Allahu akbar. Allah mai iko. To ai wannan ya tuna min da wani labari. Kakanmu da yake bamu. Kun san shi ma sana'ar raken nan kafin ya kuɗi a wajensa muka gada. Allah. Wato wata rana sai ya tafi turai sai da rake, sana'ar rake. Ka san sana'a tutura wani lokacin suna da sha'awar su ringa wanka a bakin ruwa. Yace yana gindin wani kogi. Sai abokin sai ce to baba ka ringa kawo rake nan mana. Yace lokacin yana dan yaro. To da ya zo bayan yanka turawa nasu sai da ya zaɓo wani mai zaƙi irin ragowar kan nan. Kaga haka ɗin nan? Kaga haka? Hakan da zai yi sai ya fada cikin ruwa. Ruwa ya sada ruwa. Ya ce to abanka da ƙuruciya. Da ya tuna zaƙin raken nan ya gaba zai samu kamar sa ba sai ya fashe da kuka. Sai na ce kaka to me za ka kuka bayan ga rake da ya ce tika na baka san halin rake ba. Ya ce kowace gaba zaƙinta daban ne da na ƴan uwarta. Wannan gabar ita ce ta sama kuma ta bi zaƙi. Na ce haka ne baba. Ya ce ina kuka kurin. Ya ce when a beautiful fairy appear. Na ce baba ashe ka da turanci kware kwa. Ya ce sai wata kyakkyawar aljana ko fatalwa ta bayyana. Ta ce why are you crying? My boy, said the happy. Me kenan tace? Tace ka yi farin ciki, ka faɗi farin ciki me isa kake kuka. Sai ya ce mata na yadda rake na ne a wannan zuzzurfan ruwan. Sai take ce mata to cool your mind, kai farin ciki. The fairy swim into the deep water. Ita wannan aljanar sai ta yi linkaya cikin wannan kogin. And broke out a golden sugar cane. Sai ta fito da wani rake na gold. Sai take cewa da kakan nan nawa, in this yiwa wannan naka ne? No answer, my grandfather. Kakana sai ce wannan ba nasa bane. The fairy swim again and broke out a diamond. Sai ta kuma linkaya. Sai ta fito da ainihin rakensa na ainihi na da. Sai ta ce in this wa said the happy my grandfather. Yana faɗa a cikin farin ciki, that is my mind, wannan ne nawan. Sai aljana ta ce, and now the fairy said, I will only if you want to tell me the truth. Daman na gwada ka ne in ga ko za ka gaya man gaskiya, because you are honest man. Now I will give you the golden sugar cane and diamond sugar cane because you are honest man. Ta ce yanzu na gwada ka ne daman in gani ko kai mai gaskiya ne. Tunda ka zama mai gaskiya zan baka wannan rake na zinare da na diamond. Saboda kai mai gaskiya ne. Saboda haka daga nan ba kakanmu ya zo mai arziki. To ai arziki na Allah ne. Hisa akwai wata yayatawa. Ana ce wata Halima Abanduma Sadiya. Mai gidanta Umar Kiciciya. Ba su da komai aka yi mata gorin arziki. Ta yi kuka ta ce ka ji kane na abin da aka yi min. Ta ce amma ni na ce Allah shine yarzuku man yasha'u bi ghairi hisab. Wannan haka yake. Ina adata wanda ya so. Ka gane ko?
kana ganin da himmar markiti ta bata wani dan kuɗi kaɗan ni ma take 200 sai ta zo akuya to fa gidan nan kofa ɗaya ce kawai ashe akuyan nan ta haihu da daddare gari lawa ya je aka ga tirela cike da kaya shafe da fulawa da siminti da siga kuma akuya gashi alama ta haihu duk mamanta ma tsayin sassa kowannan na tsotsa amma ba dan akuya ashe wannan tirela ta haifa kaga arziki kenan daga Allah iya wannan siminti da wannan shinkafar da wannan sigan nawa za ta samu ga tirela kaga akuya ta haifa tirela sun zo arziki ya zo to ba abin da Allah bai iya ba da ina yaro ai gani nake ni kadai ne kawai mai uwa idan na je masallacin juma'a kana ji na ga mutane an taso an zaho mun ci anya ko ina wasu haifa sa kai to daga da adan ne sun yawa ni gani ni kadai aka haifa he da kaina kuma wani gani he kowa haifa sa a wannan da ka san ni abin da ke bada mamaki gani nake to kowa ya san gidansu kowa ya san a dufara ce a gidansu kowa je kai gidansa je kai kasa gida kawai turuwa wallahi da haka nake son zaman ku ana saboda kuna kawo labarai kyawawa na jin daɗi to wannan kuma magana da ka faɗa ka tana min da wannan mutum mai akuya Hausa Arewa TV don na subscribe domin samun nishaɗi cikin sauƙi.